Tinkiya ai abin da baki sani ba, ita wacce ciyawa da kike hange ai tsamiyar makabarta ce, idan kika biye ta tata sai mu halaka, don haka ɗan abin da ke wannan guri ya ishe mu mu dinga ƙoto, shi ma nan ɗin da kike gani kasada muke yi zuwa nan gurin. A wani ƙauye an yi wata akuya suna zumunci da wata tinkiya a unguwar da suke, kullum tare suke fita neman abinci wato kiwo, sai su je kiwo su dawo tare, ko da yaushe akuyan nan takan koya wa tinkiyan nan wato yanayi na rayuwa da zamantakewa irin tasu ta dabbobi da kuma ‘yan adam. Amma ita wannan tinkiya tana da gaɓuntaka, ga ta babbar tinkiya ta ba wa wannan akuya shekaru, amma kuma akuyar ta fi ta kaifin basira da tunani da dabaru iri-iri na yadda za su tafiyar da rayuwarsu. Idan suka fita kiwon nan, tinkiya takan sakankance duk irin abin da ya zo gabanta takan ci, ita kuwa akuya takan duba irin ciyayin da ma ya kamata ta ci da kuma inda ya kamata ta cin. Idan ta yi kiwo takan ɗaga kanta ta duba gabas da yamma, kudu da arewa. Tinkiya in ta dasa kanta sai dai ta yi ta zuba zance tana santin ciyawa, tana cewa da akuya, ke ku akuya daɗina da ke idan muka zo kiwo, ko yaya kika yi ƙoto sai kin ɗaga kanki kina waiwaye-waiwaye kamar wata mara gaskiya. Sai akuya ta ce da ita, tinkiya kenan, ai hakan shi ne tabbacin cewa ni mai gaskiya ce, ita duniyar nan da kike gani sai ana yi ana waiwayen baya, idan kika ce ba za ki waiwaya ba to wata rana sai dai ki tsinci kanki a inda ba ki zata ba. Duk abin da aka yi ka dubi gaba ka dubi baya, kuma ita duniyar nan in ta maka daɗi har in ba ka waiwaye ba ka cire cokalin daɗi a bakinka ka ɗan nutsu ka huta, to wata ran sai ka cinye da cokalin. Tinkiya ta ce ban gane ba, akuya ta ce kar ki damu zan miki fassara. A kwana a tashi, rannan suna cikin kiwo sun yi wa gari nisa kaɗan, suna gab da bakin daji, sai tinkiya ta ce da akuya, ni kuwa akuya me yasa ba kya yadda mu ƙetare wannan gurin mu ƙarasa can bakin dajin nan, don ciyawar da ke gurin nan ta fito sosai ta kore, kuma ciyawa ce mai garɗi da zaƙi, amma sai ki bari ki ƙi yadda mu je mu tsaya a nan. Sai akuya ta ce da ita, tinkiya kenan, ta ce, tinkiya ai abin da baki sani ba, ita wacce ciyawa da kike hange ai tsamiyar makabarta ce, idan kika biye ta tata sai mu halaka, don haka ɗan abin da ke wannan guri ya ishe mu mu dinga ƙoto, shi ma nan ɗin da kike gani kasada muke yi zuwa nan gurin, domin abin da baki sani ba, namun daji abokan gabanmu wanda suke jiran su yi kalace da mu, sukan ɗauki ƙanshin jikinmu daga nesa. Kin ga idan muka yi nisa da gari muka zo kusa da daji, to muna shiga tarkonsu kenan. Don haka abin da nake so da ke yanzu, tun da muka yi wa gari nisa, inda muke a nan, yadda muka saba ƙoto a baya can gida, ba haka za mu yi a nan ba, idan muna so mu tsira da rayuwarmu. Tinkiya ta ce, to, me kike nufi? Akuya ta girgiza kai, ta ce, abin da nake so da ke, jikina ya fara bani, akwai namun daji a kusa da bakin dawan nan, su suna iya ganin mu ba lalle ne mu gansu ba, don haka dabara ɗaya ce, idan za mu yi wannan ƙoton sai dai mu taimaki juna, idan kika duka kika yi ƙoto, ni kuma zan tsaya in dinga kallon bakin dajin nan domin lura da me ke zuwa,
ko da akwai wani naman daji da yake mana kwanto. Kin ga ba ma duka duk mu biyu mu ta ƙoto ba mu san me ke kallon mu ba. Tinkiya ta ce, gaskiyarki fa akuya. Don haka Tinkiya ta ce, to shi kenan, yadda kika ce haka za a yi akuya. Tinkiya ta duka ta ci gaba da cin ciyawa tana santi. Ita kwa akuya ta yi tsayi ta seta idonta tana kallon bakin dawan nan da me ke gudana. Ai kuwa ba a daɗe da haka ba, sai akuya ta yi arba da wata damusa baƙi ƙirin. Su biyu sun ƙuro musu ido, suna jira su fake su taso musu. Ai ko akuya ta ce, Tinkiya, ta ce, yaya aka yi? Ta ce, ɗaga kanki. Ta ɗaga, ta ce, na ga abin da baki gani ba. Ta ce, me ya faru? Ta ce, ƙafa me na ci ban baki ba, mu juya da gudu. Ni gida, kankace menene? Sun ɓace a gurin nan, suka dinga tiƙar gudu da tsalle, sai gida. Waɗannan namun daji har sun bazamo, suka ga ba za su iya cin musu ba. Ai suna ƙarasawa gari, Tinkiya ta dinga haki ta faɗi. ‘Yan gari suka taso, yaran gari suna kuwa. Me ya faru? Akuya ta zayyane musu labari tun daga farko har ƙarshe. Ai ko yara suka dinga yi wa Tinkiya dariya, suna tafawa akuya. Tinkiya da ta farfaɗo ta nutsu, akuya ta ce mata, ya dai Tinkiya, ko za mu koma ne? Tinkiya ta ce, ƙyale ni ciyawan nan ma ta ishe ni ta gida, ba ni ƙara komawa bakin daji, a je a yi ba wan ba ƙanin. Ƙarshen wannan labari kenan, da fatan kun ji daɗinsa.